Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yan musulmi, ina muku fatan alheri, fatan ana cikin koshin lafiya. Jama'a, wannan shine General Ibro. Wannan shine General Ibro. Kamar yadda ne bidiyo jiya, lalle bidiyo ya tahi kuma ina muku fatan alheri da wannan bidiyon da kuka raka ya tafi. Lalle masoya sun nuna sun ɗora lamba ɗaya Allah saka muku da alheri. General Ibro wallahi ya yi abin da ba za mu taɓa mancewa da General Ibro ba. Kuma gwamnatin CNSP a tarihi sun kafa tarihi a Nijar, tarihin da duk wani shugaba da ya zo bai kafa shi ba. Wannan tarihi a matsayin mulki na soji, tarihi ne wanda ɗan Nijar, masoyin Nijar, cikakke ɗan asaliya Nijeruwa ba zai taɓa mancewa ba da tarihin CNSP da ta kafa. Wannan General Ibro ya yi magana wadda duk ɗan Nijar ya ji daɗin abin da General Ibro ya ce. A bisa cin cutar da suke mana, in kuka kamar yadda bayanai suka fito a bayanin da General ya yi jiya, kun ga abubuwa da yawa ya faɗi a bisa kan wani hari da aka Nijar. Miliyan 300 wanda aka ba 'yan ta'adda, an ba su 200 na gudanar da ayyuka kamun a ka harin. Lokacin da aka ka harin, aka rasa ƙungiyar da za ta ɗauki wannan harin, sai Jinum ita ta ɗauki, aka ba ta wannan cikon miliyan 100 ta fito ta ce ita ta kai wannan harin. To wannan hudun makalkasiya ne na ƙasar Faransa. Duk muna huci ne wallahi. Shi yasa da kuka ji General Ibro ya fito ya yi wannan magana. Wannan gaskiya ce hudi. General Ibro ya yi magana ta a zo a yaba, kuma ya yi magana ta a gwada musu cewa kai mu ba baya bane wa mun yaki kakanninsu ma wanda suka yi su ma matsala, barantana su wannan kayan banza. Wannan gaskiya ne abin da General Ibro ya hudi. Wallahi wannan tura idan ba za mu hutu musu gwa da gwa ba, billahi lazi ba su shawon mulahiya. Ba sa shawon mulahiya saboda jaraba da talauci, gudun talauci suke. To mu muna gudun shi. Mu musulmi ma mu mi gudun mu talauci ba. Ku nuna mu ku himu tsoron talauci. Mu talauci, mu da annabi mu yace talauci ba abin yarda bane, mu nemi tsari da shi. Mu da Allah ya azarta mu ma barantana ku rugo azarta alhanzir. Kai da ba ko gabas baka kallo, dan uban ka kalle gabas sai dai mu tsari zaka yi da tsayi. Kai ka zo haka ka yi musan gudun talauci. Wannan ho gaskiya hudi General Ibro. General Ibro Allah saka maka alheri da gwamnatin CNSP. Tarihi ba zai taba manta da General Ibro ba. Jama'a, wannan shine General Ibro. Shine General Ibro. Wannan gaskiya ne abin da General Ibro ya hudi. Yace ita Faransa wannan alkumiyar da wannan kin nan duk ya kare. Gwa da gwa za mu yaki da su, yace a shirye muke. Wannan gaskiya ce fa. Idan ba a hutawa a kira musu kai billahi lazi ba za su taba wannan kinmu. Amma wannan dugu-dugun ja baya nan bai ta gyara mu, kuma gaskiya ne hudu musu, kuma bugu ma ana bugu. Allah an musu bugon nace muku ba za a taba manta ba shi. Wallahi an musu bugon da yanzu abin da ake cikewa miliyan 3 'yan kasar Faransa wanda sun bar kasar Faransa sun tafi gudun hijira saboda saboda tsadar fatan, haraji da sauransu, da wani abinci da wani komiya hawa. Da mun banza ce ake ci, an hana mu mai magana. Ko da yake Allah ya tanada mu kayan mu yana can, insha Allah. Duk zaluncin da suka yi tun daga shekara wajen 60 har zuwa yau, billahi lazi wannan zaluncin da suka yi Allah ba zai bar shi ba sai mun je gaban Allah. Wannan duk shugabannin da suka yi mulki ba su kwatu wannan abun ba, to su shirya tsayuwar sa wurin Allah. Billahi lazi wannan abun Allah bai bane shi, tunda zalunci ne suka yi ne, da ƙarfi ne aka turusa samu, aka dora mu bisa tafarki na tsadar rayuwa, na cuta da zalunci da cin mutunci, da nuna mu ba mu isa ma mu yi magana ba, da juya mu kuɗi, da yi mana abin da aka ga dama, da haɗa mana 'yan ta'adda. Bayan talaucin da aka samu, ga 'yan ta'adda, ga tsadar rayuwa, kullum wata muke Allah ka shekara damana ta zo ta sabka. Ba mu da wani harka budewa, wani harka shigarwa kuɗi ba gara ba saba, kuma muna da arziki ƙasa. Kawai an sa ido a tsaya, in ka fito kai magana a tura ma shugabanni, tura maka aje a kama ka, saboda kai baka isa ba, talaka ne kai, kayan banza.
amma kai isasshe ne gaban Allah billahi lazi wannan abubuwan duk da suka ci billahi lazi la ilaha illa ba su ci banza ba ni dai ban yaki ba kuma na san in Niger ma ba za su yayi ba ba mun kaɗai ba har wanda suka rasu billahi lazi har wanda suka rasu arzikin Niger wanda yake gabacin Niger wanda yake kudancin ta wanda yake arewaci wanda yake yammacin ta billahi lazi kowa yana da haƙƙi cikin wannan arzikin ƙasa kowa yana da shi amma wasu yan iska wanda mutum kaga yayi galli gaba ma hutsari ne sai ya tsaye kawai yazo saboda su gyara al'ummar su ai wani kai jama'a ai fortaji wannan shine General Ibro kai magana mai kyau General Ibro Allah saka maka da alheri wallahi mu dai yan Niger yan kishin ƙasa kuma masu san ƙasa kuma masu ma ƙasan muka ma ƙasan mu addu'a Allah ka mu zama lafiya da arziki mai albarka mu mun ji daɗin maganarka duk wanda bai ji daɗin maganar Ibro ba to billahi allazi la ilaha illa huwa wannan har abada magoyin bayan yan siyasa ne kuma irin yan siyasa ma wanda za su ciro su ba su wani ba yan siyasa ma ba yan kishin ƙasa ba dan kun san ban mu ce duka gaba daya amma akwai wanda suke kishin ƙasa wanda sun san abin da duk yadda za a yi duk da matsalolin da ke za su shiga su gyara to gaskiya ku ga wanda suke kin maganganun su Ibro to billahi lillahi ba nadif bane mutanen nan Allah ba nadif bane ina muku fatan alheri mu so kasar mu baka da wata kasa kamar kasar da aka yi iyayenka kuma ko mun jajjacewa ko mun wani kai kan kamar yin kasar yau aka ce kasar tana wani inka ai ba zuwa zaka yi ka saida ta ba mu kyale ka ko kai abin da ka ga dama ai yanzu kai ya waye wannan abin bai yi wa jama'a ai portaje alhamdulillah rabbil alamin abinda General Ibro ka ya faɗi gaskiya ce duk mabiyin gaskiya san wannan magana gaskiya ce sai dai ha'inci ina masu dalili da wani wani ne to kuna ji abin da aka kawo aka bada ga ta magana kyarara ta hutu kudi aka bada aka zo a zalunce mu har miliyon 300 da wadda kuke so a zo dole mu haƙura da Niger mu maida ma Faransa ita ku ai gurin ku haka ne kawai mu haƙura da arzikin ƙasar mu ko mu haƙura da Niger in an ce mu yan Niger ne mu yan Niger ne a cikin talauci ko ku haka kuke so wato a maida ma Faransa ƙasa ku zo a yi ta ɗokan jika 700 ana baku a banza kun ci banza wallahi za ku yi abansa gaban Allah billahi lazi sai ku ni dai ban yahi ba kuma na san yan Niger ma diyo ba su yahi ba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Allah zalunci dan wani shi General Allah saka muku da alheri sai na ba za mu taɓa manta da ku ba ai furtaji jama'a